ما لي برانش هذا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، كما يد مكساب هدوء أولا مسلاتي مي البركة إن شاء الله ناء النور da kenan wasatu Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala zamu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah zamu tashi akan darasi na 7 a wannan wata na Ramadan hijira shekara ta 1444 insha Allah. Muna masu farawa da roƙon Allah ta'ala ya sa Qur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ya mana baiwa da karanta shi daidai da fassara shi daidai da aikata daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafara da rahama da jinkai zuwa ga iyayen mu da malaman mu da zuriyar mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addinin sa, ya dauki rayuwar mu akan imani. Muna kaskantar da kai da roƙon Allah ta'ala dukkan bukatun mu a daidai kun mu Allah ta'ala ya biya mana. Dukkan sharri da muke neman kariya Allah ta'ala ya kare mu. Wannan ƙasa ta mu ta Najeriya Allah ta'ala ya kara mata albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya tunkuda dukkan fitina da sharri gare ta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma albarkaci zuriyar mu gaba daya. Jiya mun tsaya a cikin suratu Ali Imran daidai kan aya ta 89. 88 yau da ikon Allah zamu tashi akan 89 kenan ko. To gabanin nan in akwai tambayoyi masu ma'ana Malam Ibrahim sai ku kawo ko. Duka tambaya uku na mutum ɗaya ne? Duka. Lallonin dan gata ne Malam Ibrahim. Wanda ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina fatan malam yana lafiya. Insha Allah lafiya. Insha Allah insha Allah. Allah ya kara mana lafiya da imani. Insha Allah. Ya ce don Allah malam in muna neman alfarmar malam ya rage lokacin karatu zuwa 4:30 a tashi 5:30 saboda masu zuwa daga Suleja daidai Gwagwalada da sauransu. Wato kun goyi bayansa kenan ko? To ni kuma na hau kujerar naƙiya za a yi. Na'am? A ƙara minti 20? Ta baya kenan ko ta gaba? Ko ta gaba? Ina ji kai anan kake buɗe baki. Shi na kamo tasha sannan je dan bude bakin annur ne shi. Shi ya ce a kara ma gaba. To kaga na samu dalilin rashin yadda da naku. Bil hakika kamar yadda na gaya muku ko aka sani dan delay din da ake jinkiri ba a farawa sai wajen 4:40 zuwa 5 a tashi mintuna kadan zuwa 6 ko karfe 6 ba wai a haka na so ba larura ne. Ina ma'aikacin gwamnati ne ina aiki. Kuma wannan tafsirin shi ne shekara na 8 da nake yi. In banda shekaran farko da na yi a wannan masallacin kenan shekara 8.
in banda na farko da nayi ina malami a jami'ar musulunci ta Madina nazo nayi tafsirin na koma bayan sallah duka shekaru 7 din nan ina yin su ne a matsayin ma'aikaci a Najeriya na biyu a duk kwanakin da muke tafsiri ban taba samun hutun kwana ɗaya ba don haka kullun sai na je ni wajen aiki wani lokaci zan fita da safe da kyar nake samu da kukutawa nake samu na fito da inta wajen tafsirin ayi tafsirin ban taba samun hutu rana ɗaya ba a shekara 7 in banda asabar ko lahadi wanda kuma asabar da lahadin tafsirin biyu ne akwai kuma na mata da ake ko in ce na maza da mata da turanci kaga kenan ai larura ne ya faru yanzu zan bada misali a yau yau kadai a babin misali na fita a gida na 8 da ƴan kai akwai meeting na Federal Executive Council da zan halatta na je ni nayi shirye-shirye zuwa karfe 9 da ƴan kai ina wurin meeting an fara meeting zuwa kammala meeting zuwa briefing na media ina da memo biyu da na gabatar ban bar wurin ba har karfe 3 da ƴan kai tun da safe ina wurin kuma a wannan lokacin gaba daya babu second 60 minti da na hutawa the only time da na samu shine kai aka fito aka yi sallah da idan da sallar ina ji ban samu minti daya bayan ta na koma ciki tukunna kuma kage yanzu gani anan wurin kuma ba wai meeting din ne kadai ba jiya takaddun da aka bayar na meeting din yau ina kan bita su ina bibiya tun karfe 10 na dare ban kwanta ba sai karfe 3 na dare sannan da na kwanta 3 4 da ƴan kadan na tashi ban koma ba sai bayan asuba na ƙara bacci daga karfe 7 da kadan zuwa 8 da ƴan mintuna kadan shine kai abin da nayi har yanzu nazo nan wurin kuma tun da garin ya waye tun da aka yi na tashi zuwa yanzu wallahi al'azim ban samu second ba minti ba second biyar dan na huta ba sannan kuma za a je a yi aiki a dawo in nayi tafsirin sannan tun da aka shiga ramadana babu ranar da bana limancin tarawihi kuma in aka shiga kuma kwanaki 10 na karshe in dai ina kasar to kuma kullun zan yi limancin tahajjud to kaga ai ba wai a haka na so ba yawanci tashi muna tashi 4 da rabi a office mafiya yawa to dole ka dan bada lokacin ka tashi 4 da rabi in daga office ka taho kai tsaye to kaga kana buƙatar minti 20 ka iso inda zaka yi karatu dan ba kullun kake da yakinin zaka tashi gabanin wannan lokacin ko ka samu dama ba so ba haka na so ba inda so na ne bana aiki maybe da anan zan yi la'asar an yi la'asar sai a fara lokacin da nake tafsiri da yamma a jami'a ta Abubakar Tafawalai University ai anan nake yin sallah ta la'asar da yamma muke yi saboda a dare ina tafsiri a Masjidul Qur'an to anan za a yi daga an yi kawai idan da sallah minti 10 minti 15 an shirya kawai sai a fara to anan kuma yanayin ba haka bane akwai amanar aiki da wajibi a kiyaye ta sannan kuma akwai haƙƙi na Allah shine uwa uba a isar da sakon Allah zuwa ga al'umma so kokari ake hada duka guda biyu Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya duk da haka zan duba yiwa in zai yi a dan rika farawa koda 4 da minti 45 in an yi latti 4 da 50 daidai a fara don haka arama sai kokari ya zama 4 da minti 40 dai shi ya iso nan wurin insha Allah ina zuwa sai a fara so don haka duk mai zuwa a tabbatar dai 4 da 45 ya maka anan na tabbatar da cewa cikin garin Abuja ya cika da yawa yanzu dan nan a cikin anguwa dai lokaci tafiyar minti 3 sai da ke ka minti 10 na fahimci haka amma mu sani zaman da muke ibada ne jinkirin da ake samu da wahalhalun duka ibada ne insha Allah ta'ala idan ya wuce din azumin ma zai zo ya wuce wata rana ai wata rana ma zai azumin da babu mu a cikin sa gaba daya mu din ma ba ma nan zai azumin wata ran ni Isa bana nan wata ran shi a ran ma baya nan to kaga yayi magana ta kare ku mu akwai ran da ba ku nan Allah ya sa mu wanye lafiya to sai a sha abun a yadda ya zo a sha shi a haka ko an fahimce ni ko kuma an karbi uzuri na ko to Allah ya karbi uzurin mu gaba daya na biyu wannan yace malam menene matsayin sallah a cikin ɗakin Ka'aba a cikin addini naga sai wane da wane ana iya bude musu Ka'aba su shiga su yi sallah sallah a cikin ɗakin Ka'aba a magana mafi inganci halal ne akwai littafin Al-Mughni na Ibn Qudama a mujalladi na farko volume na farko
namba na 406 yayi magana akan cewa yin sallar nafila a cikin ɗakin Ka'aba halal ne sai dai a fahimtarsa ba a sallan farilla a cikin Ka'aba dalilin halascin nafilan saboda fiyayyen halitta yayi amma bai farilla a ciki ba sai yace ba za a yi farilla a ciki ba dogaro da aya ta Allah subhanahu wataala dake cewa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara cikin suratul baqara kenan aya ta 149 sai yace kaga ta ko ina ka huto ka fiskanci ina masjidul haram wa haythu ma kuntum ta ko ina kuke fawallu wujuhakum shatara ku fiskantar da fiskokin ku ga wurin sai yace wanda zai azhar in ya shiga cikin Ka'aba ta ya za a yi fiskanci Ka'aban yayin sallah saboda ita ake fiskanta sai ka shiga cikin ta sai yace cikin ta baya halatta ayi sallah a hau kanta ma ayi sallah baya halatta amma a cikin ta ana yin nafila dalilin cewa ana yin nafila akwai hadisi muttafaqun alaihi Imam al-Bukhari rahimahullah kawo hadisin a hadisi na 505 riwaya ce ta Abdullah ibn Umar radiyallahu an da yake cewa naga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Usama da Bilal ibn Rabah da kuma Uthman ibn Talha radiyallahu anhum fiyayen halitta ya dauke sun shiga cikin Ka'aba da shi da su uku suna shiga sai suka kulle shi ba a shiga da shi ba kuma bai shiga ba da suka shiga bayan wani lokaci mai dan tsawo sai suka fito suna fitowa Abdullahi ibn Umar saboda kwadayin sa na son sunna radiyallahu an sai da gaggawa ya confronting Bilal ibn Rabah radiyallahu an sai ya ce Bilal ha manzo Allah shiga da ku cikin Ka'aba ku uku yace eh don Allah me aka yi a ciki ne ba wai bincike fa na gulma bane sahabbai ba sa wannan bincike ne na neman ilimi yace muna shiga cikin Ka'aban sai muka samu akwai pillars me za a ce kenan da Hausa ginshikai guda shida jazakumullahu khairan akwai ginshikai ko tsarnu ko wani abin da ya kama da haka guda shida yace muna shiga sai wuce gabe mana sallah yana sallan ya saka ginshikai guda biyu a hannunsa da hagu ɗaya a hannunsa da dama guda uku a bayansa sai yayi sallah nafila raka'a biyu muna tare da shi bayan lokaci sai ya bude shi ne sai muka fito to da wannan malamai suka tabbatar da cewa a shiga ciki ayi nafila wannan abu ne mai daraja kaga fiyayen halitta ba kowa ya bude ba san da ya zabi wasu daga ciki a wannan karan ya shiga da su tukunna akai sallah duk da kwadayin sunna na Ibnu Umar radiyallahu anhu ya ce a lokacin shi ya ga an shiga ne ba a mattayi ba su kuma sahabbai ba sa shishigi ba su tsaya magana ba kana iya samu a wasu nasosi kuma wani ya shiga a wani lokaci ya saboda yau irin rabanka bai tsaga ba gobe rabanka na iya me yana iya tsagawa kula ga wannan ya halatta a shiga ciki ayi sallah sannan wajen hijir shi ma a magana mafi inganci yana cikin ɗakin Ka'aba sai dai sunan da ake cewa hijir Isma'il kawai suna ne da aka rada masa amma bai tabbata cewa Isma'il ibnu Ibrahim alaihi salatu wassalam ne yayi wannan ba kawai hijir Isma'il suna ne amma a magana mafi inganci shiga wurin ayi sallah shi ma in aka yi shi ya zama kaman ka shiga cikin ɗakin Ka'aba ne kai don asalin sa a cikin Ka'aba din yake a lokacin gini ne fiyayen halitta da aka gina shi haka har na Aisha take kalubalanta fiyayen halaka ta abasha haka saboda kada a jarabi imanin wasu so kula ga wannan Ibnu Qudama alaihi rahmatullah yace ya halatta a shiga cikin Ka'aba ayi sallar nafila waɗanda suke da fahimtar har farilla ana iya yi sune Imam Shafi'i da Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihima su biyu suna da fahimtar ko farilla aka yi yayi amma magana mafi inganci nafila ne ya tabbata fiyayen halitta yayi a ciki amma dora farilla kuma wannan kiyasi ne ba wai ya tabbata a nassin Qur'ani ko hadisi babbal kawai ijtihadin su ne wallahu ta'ala a'lam tambaya ta gaba malam menene matsayin rantsuwa da alqur'ani don naga ko hauka mutum yayi sai a ce ya taba rantsewa da qur'ani ne shin akwai bambancin rantsuwa ne na wallahi da na qur'ani Muhammad ibn Salih al-Uthaymin al-Wahibi at-Tamimi rahmatullahi alayhi a cikin majmu'un fatawa nasa mujalladin farko da na biyu yayi coverin matsaloli na aqida ne a mujalladi na biyu a shafi na 219
dari biyu da 20 har da farkon 221 iya da fahimtan cewa rantsuwa da qur'ani halal ne ka rantsa da qur'ani in ka rantsa halal ne ka ce na rantsa da qur'ani yace dai saboda me saboda qur'ani siffa ce ta Allah malamai suna kafa hujja cewa a rantsa da Allah ko da sunayen Allah ko da siffofin Allah ya halatta ka rantsa da Allah ko da Ar-Rahman ko Ar-Rahim ko Al-Malik ko Al-Quddus ko wanne kai yayi sannan in ka rantsa da siffa ta Allah shi ma yayi don qur'ani kalamullah ne wa in ahadun minal mushriki nastajaraka فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنا cikin suratul tauba farkon aya ta 6 kaga hatta yasma kalamallah kalamullah ya zama qur'ani ake nufi to shikenan tunda maganar Allah ne to maganar Allah sai fassade to babu kokonto ya halatta a rantsa da siffar Allah har ibnu usaymir rahimahullah a cikin majmu'ul fatawa din juz'i na 2 shafi na 220 yake kara cewa من باب المثال ان كاتشي ارانز ورك كاتشي وقدرت الله وقدرت الله كاغا جري دين سبو دواو القسم ني ياي ان كاتشي وعزت الله ياي كارانتسي دا بواير الله كو دا قدرر الله دوكا ونن ياي مفهوم طيب دوكا افهمت السحالل ني ارانتسي سيدي بن باس رحمه الله عليه a cikin majmu'ul fatawa nasa mujalladi na 23 namba na 85 iya cewa kuma in zaka rantsa da qur'ani kar kai rantsuwa da surar qur'ani na takaddar dake hannunka yanzu ai wannan takaddar ba ita ce qur'ani ba yanzu wannan ai ba shine qur'anin ba menene qur'anin wannan rubutun shine qur'ani so kar kai rantsuwa da ita takaddar kake rantsewa ko da bangon a da rubutun kake wanda ya fara da bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin ya kare da minal jinnati wan nasi to wannan shine siffar Allah din ba wai takaddan nan da take hannuna fara ba ba wannan bulu bangon da ke hannuna ba so da haka in za a rantse kar ai kuskuren rantsewa da ita takaddar ko da bangon sai dai da asalin rubutun shine siffar Allah don haka dan rantsuwa da wani Allah ya zama ba sunan sa ba ba siffar sa ba wannan yana iya kaiwa ga shirka ko abin da ya kama da haka dogaro da hadisin da man halafa bi ghairillah faqad kafara aw ashrak wanda ya rantsa da wani Allah yayi shirka ko kuma yayi kafirci hadithin iya cikin sunan na Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi hadisi na 1535 cewa duk wanda zai rantsa sai dai ya rantsa da Allah kaga in wannan ka rike sai kake tunanin shine Qur'anin ba rubutun ba to kana rantsewa da takaddan ne da bangwa alhali kuma manufar rantsuwar shine rubutun dake ciki so da haka sai mu kiyaye wannan yin rantsuwa da wani Allah hatsari ne wanda yake mai girma a wannan fatawa ta bin bas rahmatullahi alaihi mujalladi na 23 namba na 85 kare cewa a karare ce don haka alqasam bil qur'an jaiz rantsewa da qur'ani shi rubutun qur'ani shine maganar Allah din daga basmala zuwa alhamdu zuwa minal jinnati wan nas yace wannan halal ne babu sabani akan haka wallahu ta'ala a'lam a bari midiyan ya kara taruwa mana malai ibrahim ko koya ya bismillah to yana sanar da ni cewa an samu ƙari na media da daukan nauyin tafsiri an samu Aso TV Abuja daga 1 zuwa 2 na rana da Aso Radio Abuja daga 11 zuwa 12 na rana da kuma 10 zuwa 11 na safi 11 zuwa 12 na dare da kuma 10 zuwa 11 maimaici da Jalla Radio Kano daga 10 zuwa 11 na rana shi kuma wanda suka dauki nauyi Professor MB Abubakar sai kuma na Kano din Alhaji Ahmad Adhama Allah ya biya su da gidan aljanna insha Allah za mu tashi a darasi na 7 a wannan wata na Ramadan Hijira shekara ta 1444 insha Allah ta'ala daidai kan aya ta 89 jiya mun yi karatu akan ta 86 da 7 da 8 jiya mun yi har ayoyi guda uku alhamdulillah
Allah ya sa su zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba zamu tashi akan ta 89 ke da alaka da kuma 86 zuwa da 8 din bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi illa alladhina tabu min ba'd dhalika wa aslahu fa inna Allah إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار جزاكم الله خيرا الا الذين تابوا سي دي banda wadanda suka tuba min ba'da dhalika bayan wancan kafirci da suka yi a baya wa aslahu suka kuma gyara ayyukansu suka kuma gyara na mutane fa inna allaha lalle allah ghafurun mai gafara ne rahimun mai jinkai ne wannan aya tana da alaka da ayoyi na baya 86 da 7 da 8 a cikin Ali Imran kamar yadda na fada a karatu na jiya a takaice zan maimaita cewa Allah ta'ala mana bayanin matakai ne na tuba na mutane guda uku da dukkanin su sun kafurce wa Allah na farkon shi yake da dan dama dama amma na biyu da na uku kuma al'amarin har alahira babu kyau na farkon su ne jama'a da suka kafurce wa Allah daga baya suna cikin halin lafiya da aminci da nutsuwa sai suka tuba suka koma zuwa ga Allah suka zama musulmai bayan Allah na kwarai to wannan sune Allah ya mana maganar su a 86 da 7 da 8 akan tuba su ne wanda na 89 sai kuma na gaba da zamu samu sune waɗanda suka kafurce wa Allah sun san musuluncin ma gaskiya ne suka yarda da shi suka ci gaba da kafurci sanda suka bari har lokacin da za su mutu sai suka yi niyyar yi wa Allah wayo a irin dabara karkacacciya ta su sai suka ce bari mu tuba zuwa ga Allah to anan Qur'ani yace ko sun tuba Allah ta'ala baya bukatan tubar su sai na uku wanda su sun kafurce wa Allah amma har suka mutu ba su ma taba yunkurin su tuba ba su kuma idan suka je lahira ba a cewa ba a karban tuban su don daman ba su tuba ba me ake musu shine ba a karban fansan su koda sun ce za su ba da fansa don su kwaci kawudan su daga wuta Allah ta'ala ba zai karbi fansan su ba don me saboda daman su ba su tuba kuma a lahira an je ba za a karbi wannan fansa din ba so a cikin waɗannan guda uku idan muna karantar da addini muna da'awa burin mu shine dukkan wanda bai gane musulunci bai zama a cikin category na farko wanda zai fahimci gaskiyar ya amshe ta shi yasa a wurin karantar da addini sai an yi hakuri sai an yi juriya sai an ji ayi kaman ba a ji ba sai an gani ayi kaman ba a gani ba shi yasa hikimatu da'i ila al-islam na da tasiri wajen kiran mutane zuwa ga addini kuma su fahimci addini din za ka ga fiyayyen halitta yana kwatanta hikimomi kala-kala na kira ga addini ka duba dai mutumin da ya zo masallaci ya yi fitsari gaba gare shi sahabbai za su dake shi ya ce ku rabu da shi ya kammala fitsarin tukunna ya kira shi ya ja hankalinsa ya ce ka gama ya ce eh ya ce to wannan fa masallaci ne ba wurin fitsari ba ne nan sallah ake da karanta qur'ani da abin da ya kama da haka ai da ya fita da kansa ya dawo ya ce allahumma arhamni ma'a muhammad wala tarham ma'ana ahad
ya musulunta bayan ne yace Allah da ni da Muhammad ka mana rahama bayan mu biyu Allah karka kuwa rahama ko baba sabaituna ta ba ciki amma inda fiyayen halitta ya bar su habbai sun dake shi da zai zo ya gane addinin ba zai iya fahimta ba shi yasa dole lokacin karantar da addini na mai juriya ne in baka da hakuri wai komai aka fada sai ka ba da amsa to ba za ka yi karantar wai tasiri ba ba komai ne ka ba da amsa ba idan kana yi ya zama addinin shine a gaban ka daga ciki shine mutuncinka sai ka sadaukar da shi gaba ɗaya bai dame ka ba indai addini ya karu babu komai amma ba zai kace kana karantar da addini ba kuma kare mutuncinka da darajar ka shine a gaban ka wannan ba zai iya yiwa ba addinin in zaka masa hidima to ka hakura da darajar ka me zagaye zagaye more mai kazafi yayi kazafi ya more kai dai damuwar ka menene Allah saboda ka kuma gane cewa fa duk duniya dan adam babu wanda dalilin in ya zage ko bakar magana ko cin mutunci zai iya rage maka rahama a wurin Allah babu wanda zai rage maka daraja a wurin Allah ko a duniya ba mai iya yi in yau duk duniya ta zage ka amma Allah ya yarda da kai wallahi wannan ba zai rage darajar ka ba a duniyar ma balle a lahira wani mutun ya zo gaban fiyayen halitta an shaide shi da iya bakar magana yace manzon Allah inna madhi zainun wa dhammi shaymun wa dhammi shaymun na yace manzon Allah inna yabi mutun iya dauka kuwa za ka ga ana son sa saboda na yabe shi inna aibata mutun na sa shi a gaba to duk duniya sai ta ki shi manzon Allah yace zaka lillah annabi yace dakata wannan ba sifar ka bane sifar Allah ne Allah ne kadai zai ce yayi fushi da kai ka kaskanta duniya da lahira Allah ne kadai zai zama iya tare da kai duniya da lahira ka dauka babu dan adam da ya isa so shi yasa idan kana ka san dan adam ko me yayi ba abinda zai iya yi don haka sai ka sadaukar da harkar ka zuwa ga Allah don addini ya ci gaba Allah ta'ala ya sa mu wani lafiya don haka Allah yace ya kira cewa khalidina fiha za su dawama a cikin wuta la yukhaffafu anhumul azab ba za a sawwaka musu azaba ba wala hum yunzaruna sannan baya ga haka ba za a musu jinkiri ko kadan ba sai Allah ta'ala yace illal ladina tabu kaga illa a wurin malaman nahwu menene harful istithna na daga cikin huruful istithna wato togewa togewa kana magana ne sai kace dukkan mutanen masallaci sun zo amma banda Dr. Kabiru Kaboshi ya zo alatti misali da nayi misalin ka fahimta da kyau go yawa to kaga anan shine istithna'i kowa ya zo on time shi ya zo daga baya da shi da tawagar sa ko to shi ake cewa istithna'i ka toge a ka'ida na istithna'i idan ana yin sa ka'ida shine al mustasna min juz'un min al mustasna abinda ka toge din dole zama daman iya cikin abinda aka toge daga gare shi duk mutanen masallaci sun zo amma daktar bai zo da wuri ba shi yayi latti da jama'ar sa kaga shi din ma iya cikin mutanen masallaci kuma iya cikin me shugabannin masallaci kaje yana kubutar da gasa wai yana tare da contractor kammala masallaci ai ba zargin ka muka yi ba DJ misali akai to uzurin ka an karba so kaga wannan babu damuwa wannan shi ake cewa shi da aka toge iya ciki shi ake cewa al istithna al muttasil shine ka toge wani abu daman iya cikin sauran duka alarammomi sun yi waya amma wani bai samu ba to kaga wannan shi ma aramma ne to yana ciki amma a larabci saboda iyawa ana iya toge abin da baya ciki misali kaga illa iblisa aba da ya maimaitu a Qur'ani ayoyi da dama ba lokacin kawa misali nake yi kaga illa iblisa aba da daman malaman Qur'ani suna ga iblis daman bai cikin me bai cikin mala'iku suna ga istithna ne to ya zama istithna munqati shine ka toge abin da daman baya ciki dukkan masu jin tafsiri sun zo amma jaki fa bai zo ba yau ai daman jaki baya jin tafsiri to sai ka toge abin da shi baya ciki kaga in ka toge Dr. Kabiru ya zama istithna muttasil dan daman shi iya cikin mutane ko mazuwa tafsiri amma in ka toge jaki daman baya ciki to sai a ce istithna munqati so illal ladina tabu sai wadanda suka tuba yanzu wannan istithna'i ne anan muttasil ai a cikin na farkon ne كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين أولئك
أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون تو أي أجلي بيذو مصبا سيسكي إلا الذين تابوا تو كاقا أنا سيسكي توبا تو جيسا جماعة سكي توبا يو دقو بأكي مصد أوا sun shiga cikin wannan babi illal ladina tabu to yasa kana tuba shine ka ento kanka daga wuta da aka ce khalidina fiha la yukhaffafu anhumul adhab wa lahum yunzaruna kana shiga illal ladina tabu kuma ka shiga rahmar Allah shi yasa qaida al islam yajubbu ma qablahu musulunci yana kankara duk abin da ya rigaye shi yau kana shiga musulunci take automatically duk zunubanka na bai Allah ya yafe maka shigan nan ya wanke ka gaba daya إلا الذين تابوا وأصلحوا إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا wanda suka tuba bayan wannan kaga ai bayan sun yi kafircin ne min ba'd dhalika ishara ne ila al-kufr sannan wa aslahu sai suka gyara daga as-sulhu ne malamai suka ce a ka'ida in akwai wadanda ka karantar da su kafircin wa aslahu dole sai ka je kuma ka fahimtar da su cewa abinda da na koya muku nan bata ne kazan nan shirka ne tukunna sai ka dawo ba wai kai kadai ne yanzu haƙin yake kanka ba wadanda ka koya musu wancan shedana dan sai ka je ka warware kuma idan Allah ya nufe su da shari'a su bi ka in bai nufa ba ka samu wasu su biyo ka wasu su kibi amma a wurin Allah ka kubuta don aikin ka a wurin Allah shine isar da sako din ba shari'a ba shari'ar nan Allah ne kadai ya mallake ta shine illal ladina tabu min ba'd dhalika wa aslahu sannan sai suka gyara gyarawan suka gyara tsakanin su da Allah suka gyara wadanda suka karantar da su waccar barna din in shirka kake yi ko bid'a ko tsafi ko bokanci in akwai wanda suka koya a wurin ka ran da ka tuba ka gyara sai ka nemo su ka ce kaza fa da in koya muku nan bata ne sai ka gyara musu su ma su zo su zame su shiga shari'a amma ba wai kai kadai ya isa ba su ma sai ka fada akalla ko ka tura musu takarda ko ka kira su a waya ko ka je wajen su ko kuma ka sanar gurgurdo ka ce jama'a kaza da an fada sai ka warware shi yasa ko a da'awa ake idan mai karantarwa ya karantar da wani abu yana ga barna ne a kuskure ya karantar da shirka a matsayin musulunci ko ya karantar da bid'a a matsayin musulunci ko ya karantar da ma'asiya a matsayin musulunci ya shiga illal ladina tabu min ba'd dhalika wa aslahu sai ka dawo wurin ko in aka samu gaban karatu ko musamman ko a cikin darasi kace fatawa kaza fa mun canja ta kuskure ne ya bayyana gare mu ba daidai bane sai a dawo kan abin da yake daidai shine wa aslahu ita tuba muhimmi al'amari ne musulmi iya tuba daga zunubansa wanda ba musulmi ba iya tuba ya shiga addinin musulunci ba ta kebantuwa akan iya wanda ba musulmi ba hatta mu musulmai mukan yi kuskure duk dan adam a duniya da yake bayan kasa babu wanda baya yin laifin da ya dace tuba zuwa ga Allah ni ina yin kurakure a wurin Allah ya zama wajibi in tuba a ran ma yana kurakure a wurin Allah ya zama wajibi ya tuba dukkan ku masu sauraro na a masallaci ko a kafofin sadarwa dukkanin ku kuna kuskure kamar yadda ni nake a ran ma ina yi wajibi kullun a matsayin mu na musulmai mu tabbatar muna tuba manufar musulmi a bayan kasa shine ya zama gare ka shekaran jiyanka jiyanka tafi shekaran jiyanka kyau yau dinka tafi jiyanka kyau gobe kuma za ta fi yau dinka kyau jibi kuma tafi gobe kyau saboda ka'ida kwanakin suna tafiya kana ƙara kusa da ajalinka kusa da kabarinka so alaƙarka da Allah so ake aga take gyaruwa ya zama ayyukanka na alkhairi suna karuwa kurakuran ba zai a ce sun ƙare ba sai dai a zama suna raguwa inda shedan yau da rai ka kuskure sai ka koma ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala mun karanta tuba na da sharuɗa guda nawa ne to a cikin takaddum namu na masabar malikiya da malamai suka rubuta yawanci an fi samun guda uku in an yi tsanani a ce guda hudu in an tsananta a ce guda hudu Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari alayhi rahmatullah ya kawo yace wa shurutut tawbati menene annadam ala ma fata wan niyya Allah yaudu ila dhanbin fi ma baqiya min umrihi wa ayatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha kaga misali Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari Allah ya masa rahama ya ji kansa ya gafarta masa ya kawo uku amma malaman Qur'ani da Sunna suka ce ukun nan duk sun tabbata
amma akan su gabanin tuba ta zama kammalalliya sai an ƙara guda biyu sharuɗin tuba ba sa gaza guda biyar in ma akwai haƙƙin dan adam to sai sun kai guda shida a cikin waɗanda ya bari bai kawo ba akwai na farko shine shin tuba ibada ce ko ba ibada ba ibada ce yau mutun yana shan giya sai ya tuba ga Allah da ya ji wa'azi ya ce ba zai ƙara ba har abada ya tuba ibada ye ko ba ibada ba ibada ne malaman qur'ani da sunna suka ce ai tunda tuba ibada ne sharadinta baya cika sai an samu ikhlasi don haka sharadin farko na tuba shine al ikhlasu billah ya zama da zaka tuban Allah kadai kake nufi kaddara mace kake so ka aura kaga ta maka ta burge ka babanta kuma dattijon arziki ne ya masa tarbiya ta hada ce qur'ani sai ka je sai ya ce a dai kai ba za a baka ba sai ka je da kaza da kaza dan ka aure da sai ka ce to na daina wallahi na daina ba zan kara ba tubar ta yi ko ba ta yi ba a kaida ba ta yi ba zaka iya tuba dan ya maka nasiha amma sai dai ka tuba dan Allah idan ka tuba dan Allah sai kuma kada ka ce na tuba dan Allah magana auren kuma ina nan dai akai ina ciki dan wa ka tuba dan Allah to tuba ta man ka ce a saboda ita saboda Nabila na tuba to wallahi bai ban akwai mai suna Nabila tayi hakuri misali na bayar to wannan bai ba dole sai ya zama tuban an yi shi da ikhlasi don Allah ne saboda ayoyi da dama Allah wajabta ikhlasi a bangaren tuba kuma Allah yakan kira tuba ya umurce mu da yin ikhlasi arama ka nema mana misali na ikhlasi ko da kwaya daya a Qur'ani da ya dace da wannan insha Allah ta'ala akwai illal ladina tabu wa aslahu wa i'tasamu billahi wa akhlasu dinahum lillah wa akhlasu dinahum lillahi fa ulaika ma'al wannan aya zai zama tana cikin suratul nisa aya ta 146 Allah ta'ala yace illal ladina tabu wa aslahu wa atasamu billah wa akhlasu dinahum lillah fa ulaika ma'al mu'minin fa sawfa yu'ti Allahul mu'minina ajran azima amma gabanin na ma da wata 145 innal munafiqina fid darkil asfali minan nar galanta jallakum nasira sai ce illal ladina tabu wa aslahu wa atasamu billah wa akhlasu dinahum liman lillah ai kaga akan munafikai ake magana aya ta bayan wanda aran mai ka wata 145 sai ce lalle munafikai suna kasan wuta ba za su sami taimakon su ba lahira sai ce illal ladina tabu sai dai banda wanda suka tuba wa aslahu kaga ganin wa aslahu sannan wa atasamu billah suka zo suka yi riko da igiyar Allah saboda munafiki ya shigo musulunci da riga ne amma a zuciyar baya ciki to yanzu wa atasamu billah musulunci ya shiga zuciyar su suka damu da unity na muslim umma haduwan zukatan al'umma ba haduwan kai ba haduwan kai ciwaciwa ne sai dai haduwar me haduwan zuciya tasabuhum jami'an wa qulubuhum so da haka abinda ake so shine haduwar zuciya ba haduwan kai ba in kai ya hadu zuciya ba ta hadu ba an yaudari juna a ka'ida sai an samu haduwan zuciya musulmai suke tasiri so kaga wa atasamu billah sai ce wa akhlasu dinakum liman lillah wa akhlasu dinakum lillah kaga ikhlasi suka yi ikhlasi a addinin su don Allah kaga a cikin sharuɗin tuba aka kira illal ladina tabu amma daga cikin siffar tuban akwai wa akhlasu dinahum lillah sai sun yi ikhlasin addinin su ga Allah ya zama sharadin tuba ya karbu yanzu anan mun samu karin sharadi ko ba a samu ba kaga an samu kuma balma shine mafi muhimmanci saboda in babu ikhlasi ko ka cika shauran sharadin tuban shirme ne ikhlasin shine muhimmi don duk aikin da akai babu ikhlasi Allah ta'ala baya karban sa sharadin karban shine sai an yi da ikhlasi don haka jama'a muna yi wa Allah laifi dare da rana kar mu yaudari kanmu babu musulmin da baya laifi kar ka damu da laifin wane ko laifin wance ko laifin wane ni da kai mu damu da alakar mu da Allah ina ne muka kuskure sai mu yi kokarin gyarawa lokacin da kake wa mutane wa'azi ka tuna cewa yadda suka kuskure kai ba kana iya kuskure shi yasa wani mutum ya zo ya tunkari ɗaya daga cikin magabata iya masa wa'azi yana zaginsa da kaurar murya sai ya ce masa duk imaninka kai mai wa'azi baka kai annabi Musa ba baka kai annabi Harun ba
yace shi kuma mai magana duk fajircinsa bai kai Fir'auna ba amma duk da haka da Allah ya aiki annabi Musa da Haruna ga Fir'auna me yace musu na'am wa qula lahu qawlan wannan ku za ku karanta da kanku yace kaga kai da kake wa'azin baka kai annabi Musa da Haruna ba shi mai laifin bai kai Fir'auna ba amma duk da haka Allah yace ayi wa Fir'auna magana mai dadi saboda magana mai dadi za ta sa ya fahimci gaskiya amma fa a lokacin Fir'auna yace shi Allah ne ba fa sabon Allah yi ba da'awa yace cewa shi Allah ne aka ce masa akwai Allah yace in ma akwai wani ni ne ogan sa shi wancan Allahn da kuke bautawa shi yaro da ne inji Fir'auna ai she sa kafircin yadda imani yake geji geji wallahi kafirci ma geji geji ne wani mai karamin kafircin in yaji babban kafircin sai ya ce a'udhu billahi shi da kansa shi yasan abun yayye ba shi da kansa sai ya nemi tsarin Allah daga babban kafircin so da ka sharadin farko shine me ikhlasi illal ladina tabu wa aslahu wa atasabu billahi wa akhlasu dinahum lillah min babil mithal ga qari wa ma umiru illa liyabudu allaha mukhlisina lahu dinahu nafa koda cikin suratul bayyina ayata 5 ko kuma ga fa abudillaha mukhlisan lahu din ala lillahi dinul khalis karshen ayata 2 da farkon ayata 3 a wace sura a suratul zumar kaga duka wannan akan ake magana akan ikhlasi ku bauta wa Allah da ikhlasi don haka duk laifin da muka yi wa Allah time da zamu tuba sharadin farko ni ne ko aran ma ko kai ko ke ko ku mu ce don Allah zamu tuba kar mu tuba don wata maslahar duniya Allah muke ganin girman sa muke tuba sharadi na biyu shine wanda ya kawo na farko malam mai akhdari shine annadam yin nadama wannan kuma akwai hadisi ma ingantacce da ya tabbatar da nadama tuba ne wanda ya fito karara yace annadam taubatun annadama tuba ne wato ka iya cewa maganar kaman tashbihi ne baligi kaman annadam ka taubatin ne kaman tashbihi ne baligi tashbihi baligi a wurin malaman balaga shine tashbihin da aka kira mushabba da mushabbahum bihi aka goge adatu tashbih da wajhu shabahi gaba daya aka goge su kawai aka kira al mushabba da al mushabba bihi to sai aka ce kawai annadam taubatun waye kawo hadisin bari in gani ko kuna haddan hadisin ustaz isa babu ko waye ruwaito hadisin kar a canka sai kana da yaqini wannan hadisi iya cikin sunan na imam tirmizi rahmatullahi alai hadisi ne na 3448 annadam taubatun nadama tuba ne nadama tuba ne wato nadama shine in kai wa Allah laifi kai da kanka ka ji ka tsani kanka kana da na sani kuma duk mai imani in yayi zunubi wallahi yana jin haka sai kai ta regretin waye ce nayi me sai ka ji kai kanka ka tsani kanka wallahi imani ne kana da wani burbudin imanin yasa kai wanda ko bai da imanin bai fatina yadda ka san jaki ko alade haka yake kwanciya yake tashi wato kamatuna ka saba wa Allah har kai da na sani ka rika jin ka tsani kanka kana regretting wallahi akwai imani ne a zuciyar in babu ba a haka shi yasa wannan da na sanin da kake ka ji ka gagara cin abinci bacci ya gagare ka kai kadai kana shiru ko kina shiru to mu gode Allah in muka samu kanmu a wannan alamar zuciyar akwai imani wanda bai da imani baya da na sanin zunubi mun samu sharadi na biyu sharadi na uku wanne ne na'am wa niyyatu Allah ya uda ila zambin shine sharadi na biyu da malam mai akhdari ya kawo na uku a cikin kirgen mu kenan ko shine daura niyya ba za a kara komawa zuwa ga sabon Allah ba shine in za a tuba ai abin da ake cewa tuba tabbatacciya wanda in ka tuba kar ka zo kana tuba yau da niyyar gobe zaka koma zunubin a kaida shine time da kake tuban ba ka da niyya har abada na koma ciki inda in ka tuba da wannan niyyar koda shedan ya sa gaba ka koma to Allah zai iya yafe maka in ka cika sharuɗa amma kar kai garajin cewa kana tuba yau dan gobe ka koma ne wannan bai yi ba wajibi ne ka tuba tuba da ba niyyar koma ara ma zaka ba misalin ko aya daya والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا
ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. إن بذاك دعوم بك أجي من وانا إن من جشر إن هو لسيك كاوم إتا يوم بك دعوكم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. جزاكم الله خيرا wacce nace aji itace sharadi zamu iya kata sharadi na naga tafi dacewa aya ta 135 a cikin suratu ali imran wanda nake so yanzu kuma ya kawo misalin ya ayyuhal ladina amanu tubu ila allahi taubatan nasuha cikin wani sura suratu tahrim aya ta 8 to ita nake bukata za ta fi shiga a wannan wurin ya ayyuhal ladina amanu Allah yace ya ku masu imani tubu ila allah ku tuba zuwa ga Allah taubatan tuba nasuha shine tsantsa tuba tsantsa wato tuba tsantsa shine at-tauba allati la ruju'a fiha ila al-ma'siyah shine tuban da babu niyyar komawa zuwa ga saban Allah wannan shine sai na hudu kuma sharadin shine al-iqla take daga an ce laifi ne sai ka bashi shine al-iqla wato kar ka rika jinkirin tuba shine wanda malam mai akhdari ya kada cewa me wa ayyatrukal ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha al-ikla shine ba a sa date layin na tuba ba a sa date din tuba kamar ranar aure kace yanzu sai 15 ga ramadan in tuba ba a haka lokacin da ka gane laifi ne take a wurin ake fara tuba take a wurin kai ikhlasi din kai nadaman aikin take zaka fara su sannan ka daura niyyar ba za ka koma ba duka take ake yin su ba a jinkiri shine shi tuba ba a sa masa rana take ne shi daga katina kai laifin to there and then sai ka tuba shine Allah ta'ala yace alladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullaha fastaghfaru li dhunubihim wa may yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu kaga wa lam yusirru ba su toge ba akan abun da suke kaga togewan shine sadir in kace sai gobe ai kaga ka toge saboda daga nan zuwa gobe akwai wasu awoyi da zaka ci gaba da sabon Allah to walam yusirru shine take walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum ghafarallah fastaghfaru me yace fastaghfaru kaga ni fastaghfaru iya nuna take suka tuba zuwa ga Allah din kuma walam yusirru basu yi garajin cewa sai na sha ruwa in tuba ba take suka yi wannan shine sharadi na nawa kenan na hudu a wurin malam mai akhdari Allah ya ji kansa shine na uku shi ya kawo na uku mu kuma anamu yanzu na hudu saboda ikhlasi sai sharadi na biyar da ake iya karawa shine mutun ya tuba a lokacin da Allah ta'ala yake karban tuba wannan kuma iya da reshe biyu shine ka tuba gabanin ranka yazo gargara idan mutun yazo dab da mutuwa sai tuba Allah baya karban tuba a ce da gangan kake tuban sai zaka mutu ka tuba bai ba sai dai in daman shiriyar bata zo maka ba sai a lokacin rasuwar ne ta zo maka ka tuba to anan babu matsala amma ana magana akan wanda yake tuba san da yazo rasuwa tukunna sai ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala to a wannan hali din shi wannan tuban sa bai yi ba aran ma zaka ba mu misali ko da dai a Qur'ani innamat tawbatu 'ala Allah الذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما جزاكم الله خيرا
fara ma ya kawo cikin suratul nisa aya ta 17 da 18 sai dai ta 18 ita muke bukata a nan gurin ta 17 mu hakura mu dauki ta 18 inna mattaubatu ala llahi lil ladina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu llahu alaihim kaga abun sani kadai inna mattaubatu ala llahi lil ladina ya'maluna su'a bi jahalatin lalle abun sani kadai tuba ga Allah ga mutanen da suka yi laifi da jahilci suka tuba an qaribin fa ulaika yatubu llahu alaihim wadannan su ne Allah yake karban tuban su kaga innamat tawbatu ala llahi lil ladina ya'maluna su'a ya bi jahalati thumma yatubuna min qaribin su ne Allah ta'ala yake karban tuban su amma bayan sai yace innamat tawbatu ala llahi وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن وللذين يموتون وهم كفار أولئك أتنا لهم عذابا أليما تويتني ما مكي بغاتن وليست التوبة للذين يعملون السيئات للي باب توبة ودن سكي أيكة ممونا أيكي حتى إذا حضر أحدهم الموت سند متوى تزوى دينسو sai yace me qala inni tubtu al'ana walal ladina yamutuna kufar sai yace yanzu na tuba Allah ta'ala baya karba so da ka arama da zai ka ayun bai juya su ba ko daidai kawo ko a qaida wace ce ayar farko innamat tawbatu إنما التوبة على الله للذين يأمرون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله كذا الله غفر وليست التوبة للذين يأمرون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن إذا شيء آية تبيو صداك محل الشاهد وليست التوبة للذين يأمرون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن in yace ya tuba ita ce aya ta 18 din kenan Allah ta'ala ba zai karbi tuban sa ba wadanda ake karban tuban su shine innamat tawbatu ala llahi lil ladina ya'maluna sayyiati lil ladina masali bi jahalati thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu llahu alaihim to wadannan su ake karban tuban su don haka mun samu sharadi na nawa na biyar shine mutun ya tuba a lokacin da ake karban tuba din karban tuban biyu ne karban tuba na farko shine gabannin ajali shine hatta idha hadara ahadahumul mautu to nan bai ba na biyu kuma shine cewa idan akwai lokacin da ake kulle kofar tuba shine lokacin da duniya za ta kai ko mutun ya tuba Allah ba zai karba ba kuma ko da lafiyar sa kalau shine lokacin da rana ta fara fitowa ta inda take faduwa ta zo sama ta yi zafi ta koma wurin ta fadi a rama za ka yi ba mu koda misali ɗaya na cikin ayoyin da ke nuna tashin kiyama akan wannan hal yanzuruna illa an tatiyahul malaikatu aw yatiya rabbuka aw yatiya ba'du ayati rabbik yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imanha khayra qul intadhiru inna muntadhiru wannan wani sura anam aya ta nawa dari da Allah ya maka albarka haka ne 158 daidai ne jazakallahu khairan muhallu shahid yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imanha khaira lokacin da sashin ayoyin Allah suka zo sashin ayoyin Allah sune alamatu sa'a al-kubra manyan alamomin tashin kiyama idan suka bayyana to akwai kofa sunanta babu tauba daga lokacin Allah ya kulle ta to ko mutun ya tuba a lokacin Allah ba zai karba ba daga ciki shine akwai tulu'u shamsi min maghribiha fitowar rana ta inda take faduwa ta nan za ta fito inna allaha yabsutu yadahu bil layl liyatuba musi'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musi'un layl hatta
تطلع الشمس من مغربها ان تفيتو تين دتيكي فادو الله با زي كربي توبان با تو كاغا شي ما ايا تيكين شردين توبا شي ني زما قبل اغلاق باب التوبه gabannin a kulle kofar tuba in na mutun ne a kashin kansa idan ajalin sa yazo an kulle masa kofa sai dai in dama bai samu shiriyar ba sai yanzu in kuma a cikin al'umma ne ko mun fi kowa lafiya a duniya lokacin da rana ta fi wanda take faduwa duk wanda ya tuba Allah ba zai karba ba to kaga shi ma sharadi ne min shurut at-tauba wadannan duka sun shiga cikin sharudan tauba don haka an samu guda nawa akalla guda biyar in ka dauki kofar tuban nan A and B in kuma ka irga su a daba daba ya zama guda shida sannan in akwai haƙƙin wani kuma sai ka mayar masa raddul mazalim mai da haƙƙin mai haƙƙi wurin sa shi ma iya daga cikin shurutun tauba amma da yake ba akan wannan muke magana ba muna magana ne tuba zuwa ga Allah wadannan guda biyar ko guda shida bisa ga yadda kaga daman irga su sun wadatar insha Allah ta'ala Allah ya ba mu ikon tuba zuwa gare shi fa inna allaha lalle allah ghafurun in ka nemi gafara sa mai gafara ne rahimun kuma mai jinkai ne ga mu'mini a lahira so Allah sai ya kira sunayensa masu daraja na ghafur da rahim a cikin ayar akwai gafara sa tana jira ka in kana neman gafara akwai jinkansa a lahira idan kuma ka tuba zuwa gare shi ka sadu zuwa gare shi a lahira din na'am الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون أرمى آية تتسى عندنا نقوم من شغب ذا مؤية تفسير انتبا na yi tunanin ba za mu iya ba tun da dai mun ce daman nau'in kafirai uku ne a daidai inda muka tsaya shi ne na farko yanzu tun daga aya ta 96 86 da 7 da 8 da 9 waɗannan ayoyi hudu suna magana akan category na farko ne waɗanda suka kafircewa Allah suka ji wa'azi daga baya suka tuba suka gyara suka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala aya ta biyun kuma zai kira mana bangare na biyu ne innal ladhina kafaru ba'da imanihim thumma zadadu kufran lan tuqbala tawbatuhum wa ulaika humud dallun wannan kuma sune walaysatit tawbatu lil ladhina ya'maluna sayyiati hatta idha hadara ahaduhumul maut wannan ita ce ayyuka take fasara da kake yarda akan wannan take magana shine bangare na biyu din مفهوم طيب دو هكا على اي حال ان انا فسر مغانا توبا كو قراني نصيحه تا gare mu kar ka rika ji kaman wani ta shafa wanda yake kafuri wani ta shafa wanda yake ba musu ba ka rika jin kai ya shafa taruwan mu anan mun taru ne mu ji tafsiri ba dan a ba mu labarin laifin wasu ba mun taru ne dan mu ji laifin mu mu gyara alakar mu tsakani da Allah subhanahu wataala shine manufar zuwa karatu dukkan karatun da zaka je ka zauna dan ka ji laifin wani kai kabbara ka ji dadi kai murmushi kai ka zauna mai kallo lafiya mai wasa lafiya to an yaudare ka in dai tafsiri za a maka kai da ka zo wurin kai ne abu na farko mustahadab na farko yayi za a taimake ka alakar ka da Allah ta yi kyau ta bangaren ayyukan ka na alkhairi a ƙara yawan su da ingancin su yawan su ka ƙara yawan ibada inganci ikhlasin ka ya tabbata zuwa ga Allah bangare na biyu ina ka kuskure kayi kokarin rage kurakuranka don ana kusantan Allah ta bangaren ƙara ayyukan alkhairi ne ko ta bangaren rage ayyuka na banza ko kuma yin duka biyu a ƙara na alkhairi na banza kuma a rage su so da haka a ka'ida mu dauka da mu qur'ani yake magana da mu yake kokarin kyautata alaka tsakanin mu da Allah subhanahu wataala da ya halicce mu don mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare al'amarin tuba babu a cikin mu wanda ya san yaushe ne ajalin sa kowa ya amince zai koma zuwa ga Allah wallahi alazim babu bala'i da ya kai rashin sanin a duniya yaushe za mu rasu babu jarrabawa da ta kai rashin sanin ba mu san me za mu tara a can ba duk fa aikin da muke yi jarabawa muke yi har a yau ba wanda aka leƙa littafin aikin sa ga masa cewa an maka makin ka ci jarabawar azumin jiya babu tun da ka fara azumin ramadana babu ranar da kake da yakin an karbi kwaya daya
tunda muka fara tafsirin nan babu ran da malaika yazo yace mana a ran ma Abdullahi Abba Zaria da Isa Ali Ibrahim yau an karbi tafsirin ku ba taba ga mana ba in mutun iya da imani wannan ya ishe shi bala'i a rayuwa ya ishe shi jarrabawa me ya dace mu yi tunda ba mu da tabbaci muna ta yin aiki mu yi ta kokarin kyautata aikin mu tabbatar alakar mu da Allah yau yafi jiya gobe muna fatan yafi yau to wannan shine idan aka gamu da Allah sai a gamu da shi a cikin hali na aminci kuma ita ce manufa ta rayuwar duniya ya zama kwanakin mu suna karewa kusancin mu da Allah yana karuwa ita mutuwan nan babu wata hanya da zaka bi ka kauce mata in imani kake da Allah baka kai annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga Allah idan kafirci ne ba wanda ya kai fir'auna ya koma zuwa ga Allah in dukiya ne har yau ba ai mai kudin karuna ba ya koma ga Allah azzacin sahabbai ina su Uthman ibn Affan ina su Abdurrahman ibn Auf duka sun koma zuwa ga Allah idan mawaka ne masu waka da suka iya yabo ko aibatawa ina irin su mutanabbi suke idan su imrul kai suke duk ba su tafi ba babu wata hanya da zaka kama idan security ne a gida ba wanda ya kai fir'auna in yana bacci iya da soja 1000 wa 200000 mutun soja ɗaya ɗaya 1000 miliyan ɗaya wa 200000 da 200000 sojan su a gidan yana bacci mutun miliyan ɗaya da 200000 amma da Allah ya tashi halakar da shi a ruwaye shi ga halaka kuma suna gari ba su ento shi ba mu tabbatar da cewa alakar mu da Allah shine manufar jin wa'azi kuma kullun a rayuwa mu tabbatar mun tuba zuwa ga Allah shine hasibu anfusakum qabla an tuhasabu babu dan adam mai hankali da zai wuni ya kwanta wallahi bai gane kuskuren da yayi ba ko babba ko karami ko da idanka ko da jin maganarka ko da hannunka ko dai da wani abu ka kuskure ko baka yi sallah kan lokaci ba ko kai gulma da wani ko kai bakar magana ko wani ya salama baka amsa masa ba ko ka muzanta wani zato dole sai ka samu kuskure gabanin kai bacci ka tuba zuwa ga Allah da wadannan sharuɗa gobe sai ka tashi da safe a matsayin musulmi bawan Allah na kwarai mai nagarta سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله تعالى أعلم